Bala'i da masifa sun kunce kayansu a jam'iyyar APC. Ga dukkan alamu ƙarshen jam'iyyar APC a Najeriya ya zo ƙarshe. Ga dukkan alamu APC ba za su ƙara mulkanmu a Najeriya baki ɗaya. Wannan bidiyon na saman kaina bidiyo ne wanda wasu fusatattun matasa a cikin jam'iyyar ta APC suka yunkura za su wa Baba Ganduje duka ko za su lakaɗa mai duka akan ya ayyana tazarcen Baba Tinubu ba tare da ya ayyana Kashim a matsayin mataimakinsa ba. Al'umma suka fusata su kansu 'yan APC a jam'iyyar ma kun ga an fara samun rabuwar kai kuma ne babban abin da yake kawo faduwar zabe. Alhamdulillah maganar APC an goge ta insha Allah, an goge tarihin APC a Najeriya. Don haka 'yan APC yanzu ka fara ganima, ku saka tara ku samiya kudanta 7 sannan ku bada 4 gaya a taba bala'i 10 yanzu ya turfafe ku. Don haka jam'iyyar APC an gama da ke insha Allah. Ba wani talaka mai hankali da zai ƙara zaɓar ku a matsayin shugabanni 'yan jam'iyyar APC. 'Yan all people complain kun ci taliyar ƙarshe in Allah yadda. Kiɗi mara spet yaman, akuya mara sabis, tinkiya mara network, tinkiyoyi marasa sabis da akuyoyi marasa network su ne suka cika jam'iyyar APC. Allah mun gode ma da Allah ya fara kawo mana ƙarshen ku a Najeriya. Baba Ganduje ya kusa shan duka yau.